Ko kun san jarumin da ya fi kowa yawan shekaru a Kannywood? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A yau za ku ji mu ɗauke da jerin jarumai na Kannywood waɗanda suka fi yawan shekaru har ma da ranar da aka haife su. Mai sauraro ka biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo domin jin jaruman bi da bi. Jarumi na farko shine Sarki Ali Nuhu. An haifi jarumin ne ranar 15 ga watan Mayun shekara ta 1974. Yanzu haka dai Sarki Ali Nuhu yana ɗauke da shekaru 47 a duniya. Sai kuma jarumi na biyu shine Sani Danja. An haifi Sani Danjan ne ranar 20 ga watan Afrilun shekara ta 1973. Yanzu haka jarumin yana ɗauke da shekaru 48 a duniya. Sai kuma jarumi na uku shine Yakubu Muhammad. An haifi Yakubu Muhammad ranar 25 ga watan Mayun shekara ta 1973, yayin da shi ma yake ɗauke da shekaru 48 a duniya. Sai kuma jarumi na hudu shine Adam A. Zango. Adam A. Zango an haife shi ne ranar 1 ga watan Agusta na shekarar 1985, yayin da Adam A. Zango yake ɗauke da shekaru 36 a duniya. Sai kuma jarumi na biyar shine Abba El Mustapha. Abba El Mustapha yana ɗauke da shekaru 43, inda aka haife shi ranar 21 ga watan Januwari na shekarar 1978. Sai jarumi na shida shine Sadiq Sani Sadiq. An haifi Sadiq Sani Sadiq ranar 2 ga watan Fabrairu na shekarar 1981. Yanzu haka jarumin yana ɗauke da shekaru 40 a duniya. Sai kuma jarumi na bakwai shine Falalu A. Ɗorayi. An haifi Falalu A. Ɗorayi ranar 1 ga watan Januwari na shekarar 1977, yayin da jarumin yake ɗauke da shekaru 44 a duniya. Jarumi na takwas shine Lawal Ahmad. An haifi Lawal Ahmad din ne ranar 13 ga watan Mayu na shekarar 1982, yayin da jarumin yake ɗauke da shekaru 39 a duniya. Sai kuma jarumi na tara shine Nuhu Abdullahi. Nuhu Abdullahi an haife shi ne ranar 3 ga watan Januwari na shekarar 1991, yayin da jarumin yake ɗauke da shekaru 30 cif a duniya. Sai kuma jarumi na 10 shine Aminu Sharif, wanda aka fi sani da Momo. An haifi Momo ne ranar 17 ga watan Fabrairu na shekarar 1977, yayin da jarumin yake ɗauke da shekaru 44 a duniya. To madalla, waɗannan su ne jarumai guda 10 na Kannywood waɗanda suke da yawan shekaru kuma su ne manya Kannywood ɗin a daidai wannan lokaci. Mai sauraro, idan wannan bidiyo ya burge ka, ka danna mana like, sannan kada ka manta ka danna subscribe domin kasancewa da mu a kowane lokaci, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin a rinka sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Bisalam, mu huta lafiya.